الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، نطبق صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أكرتم من لتاف الدروس المهمة لعامة الأمة زامي الولاء إن تمن زم الله صلى الله عليه وسلم. أي كشيء. أولا ينوي بقلبه. نفرقوا ينيا أزوجي يرسى. يسمى يقول بسم الله. دباكين سيأتي بسم الله. يغسل الكفين استحبابا. يوينكي حنا ينسى غدابيو. وانا وينكي وانكو مستحبي. نعم، لكن إذا استيقظ من نوم الليل يجب عليه أن يغسل كفين ثلاث مرات قبل إدخالهما في الإناء. إن ياتاشي دقبتشن داري. تو أنا واجبي ني وينكي حنا ينسى مستحبي بواجبي. sau uku gabanin ya shigar da su cikin kwanon alwala kuma ya khud ma bi yadihi al-yumna na'am sai ya dibi ruwa da hannunsa na dama yadkhil al-ma fi fi wa yashab al-ma bi minkharay thumma yatamaddad yamuj wa yasta'mil yad al-yusra fi ikhraj al-ma min anfihi to abinda zai yi sai ya sa ruwa a bakin sa ya kurkura sai kuma ya ja a hancin sa sa'annan sai ya fitar da wanda ya kurkura sai kuma ya amfani da hannunsa na hagu sai ya fyace zai yi haka sau uku na'am thumma ba'da hada marra aw marratayn aw thalath marrat bayan haka zai yi sau daya ko sau biyu ko sau uku na'am thumma yaghsil alwajh idan ya tashi sai ya wanke fiskansa min atra manbat ash-sha'r ila shahmat al-udhun shahmat al-udhun ma'a al-lihiyah tun daga matsiran gashi na sama har zuwa ƙarshen gemu da kuma tsakanin kunnuwa guda biyu marra aw marratayn aw thalath zai hakan sau daya ko sau biyu ko sau uku thumma yaghsil al-yadayn min atraf al-asabi' hatta yastaw'ib al-marfaqayn sa'annan sai ya wanke hannayensa guda biyu zai fara da na dama daga ƙarshen kan ƴan yatsunsa har can bayan gwiwar hannu ya gaggame su da ruwa la yakfi ghasl al-awwal as-sunnah huna ghasl fard labud yaghsil kar ya ce a farkon alwala ai ya wanke wuyan hannu farkon hannu sai a ce a ai wancan sunna ne mustahabbi yanzu kuma wanda yake yi zai yi tun daga kan yatsun har can a matsayin wajibi zai yi na dama ya yi na hagu al-yumna thumma al-yusra ya fara da hannun dama sai ya zo ya yi hannun hagu na'am thumma yamsah wa la yaghsil la ba'as sa'annan sai ya shafi kansa ba wai wanke kai ba shafa zai fara daga mafarin kansa ta gaba har ya tafi can ƙeyansa sai ya sake dawowa gaba din sai ya shigar da kuma yatsunsa guda biyu da yake yin tasbihi da su cikin tsuran kunnensa shi kuma babban yatsa sai ya shafi bayan kunnen sai kuma ya zo wanke ƙafar dama zai tsaitsaye tsakanin yatsu da ƙaramar ƴar yatsarsa zai wanke ƙafar nasa har ya wanke idanun sawu guda biyu ya gama ƙafar dama sa'annan ya zo ya fara ta hagu ya tsaitsaye ƴan yatsunsa ya wanke ƙafar ya yi iya ƙoƙarinsa kada ya zubar da ruwa da yawa wato ya wuce gona da iri ya zubar da ruwa da yawa la yajuz an yaghsil as-saqayn aw al-adadayn huna aw al-raqaba bi halatta ya wanke wato kwabrinsa na kafa ba ko kuma ya wanke damtsinsa ba ko kuma ya wanke wuyansa ba thumma yaqul ad-du'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam daga nan kuma sai ya yi addu'a da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam Allah shine masani anan zamu tsaya